Ga wayanda suke son sabbin fina-finanmu, kamfanin Algaita ko kuma kamfanin Sultan, za ku iya mana magana ta wayannan lambobin in sha Allahu. Sannan kamar da kuka sani wannan fim mai suna binciken wato binciken kokan kai. Kokon kai wato fim ne wanda ya shafi harkar ɗan sanda wanda ake bincike akan kisa da sauransu. Dan haka da yawan mutane na son suna son irin fina-finai da bincike na 'yan sanda. Dan haka dukkan sannan wannan fim wato kamfanin Indiya ne Telugu kenan. Dukkan wanda yake da sha'awar wannan fim za ku iya mana magana ta wannan lambobin namu domin ku iya samun wasu sabbin fina-finai idan muka sake su. Kamar da kuka sani dai har yanzu muna da group namu na shiga fina-finai Indiya Hausa. Ni mamakin nake yadda mutum wai ba zai iya shiga group ba ya fi son a tura masa fim guda ɗaya. Wanda in ka shiga wannan group in ka huta za ka riƙa samun duk wasu sabbin fina-finai na Indiya Hausa. Duk fim inda aka saki za ka riƙa samu ne. Abin da ya sa nake fitowa nan nake tallata muku fina-finai ba don komai ba ne saboda akwai fina-finan da ni in na kalle su to dole na zo na tallata muku domin ku zo ku siye su domin ku kanku ku tabbatar da lalle kun kalli fina-finai masu kyau. Sannan ba na kallon fim sai na tabbatar da fasarar sakana sannan zan zo na kawo muku tallarsa. Dukkan wanda ya san ni a YouTube, a bidiyo, TikTok kowa ya san yadda nake kawo sabbin fina-finai a kafafen sada zumunta. Muna godiya sosai sannan kuma wannan ita ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu.